Don't expect so much from me. I'm just an artist. Don't expect so much from me. Kai, ya haka da Allah wannan ba riga ta bace? Ita ce na dan ara ne zan dan yamfa ne sa. Ok, kuma baka gaya mun ba kawai sai dai ganta a jikin ka. To yanzu ba gashi na gama cewa na ara zan fande ta ba? Kamata ya ka gaya mun kafin ka sa. To da ni nace ka sa sai ka sa haka ake ba ko ka dawo abu ka sa. Na riga da in ban da tsami gwanjo ka je ka siyo gwanjo mai tsami. To kana ga mutane magana akan ta inda tsanyawa abin da take. Duk yawa na kiran ta. Hello. Yawwa hotunan da ka saka yanzu ni ma na ɗauka na yi reposting. Mutane na suna taimin magana don haka idan za ka taho ni ma ka taho min da wannan rigar. Na san kuma halinka saura idan za ka zo kar ka taho da shi ni da kai ne. Abokina. Ka gani da dai da Allah. Ka san yanzu abin ya dan canza. Hakuri zaka ta dan canza ka. Kai fa kace riga ta tsami take da wari kuma ka zo ka wani Allah wannan kafin wallahi ya canza ni. Ka gani kaka. Dala kaka shiga na san ka shiga wurin da zaka. Hello babe. Yanzu na aka sace rigar ne.